kafiri a rasa yabon mummuni ba. Za su iya baiwa kafiri hanzari idan ya rashin mutunci, amma ba za su taɓa baiwa mummuni hanzari ba in yayi wani abu na rashin kyautawa, in yayi wani sifa ta gajiyawa. Daga cikin irin waɗanda wannan siffofin suka fito miraran aka gansu, akwai wani marubuci a cikin jarida. Da yawan kuma su karanta jarida ta turanci suna ganin sunansa Sunusi Lamido Sunusi. Duk wanda zai kididdige rubuce-rubucen da ya yi daga shekara 4 zuwa yanzu ba zai taɓa tuno wani wuri ba da ya yi ga al'ummar musulmi, sai dai soki musulunci, ya soki shari'ar musulunci. Ba za ka iya kawo wuri ɗaya ba da ya soki kafirai ko da sau ɗaya. Duk rashin mutuncin da aka yi a wannan gwamnati ta Obasanjo ta shekara 5 ko 5.5 ko shekara 6, babu wuri ɗaya da ya taɓa sukan wannan mutumin. Amma wuri ba zai kirgu ba inda ya sauke waɗansu daga cikin gwamnoni na arewa da suke yi ƙoƙari ko suka shelanta cewa za su yi aiki da shari'ar musulunci. Ya ci mutuncinsu, ya zage su, ya ce ƙarya suke, ya ce babu ikhlasi, ya ce babu adalci, ya ce sace kuɗin jama'a suke yi, amma ya manta da cewa in wata jiha daga cikin jihohi guda ɗaya ta Najeriya an tuhumci gwamnatin ta sace wani abu, to abinda wannan gwamnan ya sata bai kai kashi 1 cikin 100 ba na arzikin Najeriya idan an kwatanta da abinda gwamnatin tarayya aka ta sata da kanta ko aka satan mata ko ta bada lasisi aka sata. Amma bai cika rubutu akan wannan ba. Yana zaune a Lagos, ɗan OPC suka yi fata-fata ga mutanen mu, suka yi kisan kai, suka yi ta'addanci, ko rubutu ɗaya bai taɓa yi ba akan ya zargi OPC cewa ba daidai suka yi ba. A yanzu a jarida ta jiyan nan, jaridar jiya, yana cewa hauka ma yan arewa suke da suke maganar cewa wai ba daidai ba, wannan wani tarko ne Obasanjo ya tsana musu kawai su musulmai. Ai kamata yi da musulman arewa da kiristan arewa su haɗa kai don su kare bukatu na arewa, ba wai musulmi su koma gefe suna cewa wa an yi musu ba daidai ba na da su ba. Wannan fa sune irin mutanen da suke cikin mu, su ne waɗanda za a ce wa intellectual, wannan wasu ne mufakkirun, su ne masu mahanga. Shi ne ke kula da kansa cewa wai shi ai abin nan dai a social critic ne shi, wato annaqidul ijtimai, dukkan wani abin da ke faruwa wanda ba na daidai ba yana da damar ya sa baki akai. Wannan fa sune marubutan mu. Ga siffa ta munafurci ta gaskata akan su, sawa'un da gaske suke yi da jahilci suke yi, ubangiji ta'ala san abin da ke cikin zukata, amma mu abin da muka gani na zahiri siffofi ne na munafunci muraran sun gaskata akan su. Saboda haka irin waɗannan dole ne a fito a magana a kan irin waɗannan mutane a kan mimbarin juma'a jama'a su san su da sharrin su, saboda suna rubuce-rubuce a cikin jaridun da suke na harshen turanci. Wallahi abin da suke yi inda da hausa suke yi ire-iren waɗannan ba su shigo kada su fita lafiya ba, babu yanda za su shigo su fita lafiya, amma saboda da harshen turanci suke yi ba wanda ya san me suke ciki ba. Kullum aikin su ya za su soki musulmi. Wai yanzu duk wani yunkuri da aka yi, irin taron nan da aka yi a Kaduna na kokarin samowa musulmi yancin su, wai wanda kan kafiri amma ba za su yabo mummuni ba. Za su iya baiwa kafiri hanzari idan ya rashin mutunci, amma ba za su taɓa baiwa mummuni hanzari ba in yayi wani abu na rashin kyautawa, in yayi wani sifa ta gajiyawa. Daga cikin irin waɗanda wannan siffofin suka fito miraran aka gansu, akwai wani marubuci a cikin jarida. Da yawan kuma su karanta jarida ta turanci suna ganin sunansa Sunusi Lamido Sunusi. Duk wanda zai kididdige rubuce-rubucen da ya yi daga shekara 4 zuwa yanzu ba zai taɓa tuno wani wuri ba da ya yi ga al'ummar musulmi, sai dai soki musulunci, ya soki shari'ar musulunci. Ba za ka iya kawo wuri ɗaya ba da ya soki kafirai ko da sau ɗaya. Duk rashin mutuncin da aka yi a wannan gwamnati ta Obasanjo ta shekara 5 ko 5.5 ko shekara 6, babu wuri ɗaya da ya taɓa sukan wannan mutumin. Amma wuri ba zai kirgu ba inda ya sauke waɗansu daga cikin gwamnoni na arewa da suke yi ƙoƙari ko suka shelanta cewa za su yi aiki da shari'ar musulunci. Ya ci mutuncinsu, ya zage su, ya ce ƙarya suke, ya ce babu ikhlasi, ya ce babu adalci, ya ce sace kuɗin jama'a suke yi, amma ya manta da cewa in wata jiha daga cikin jihohi guda ɗaya ta Najeriya an tuhumci gwamnatin ta sace wani abu, to abinda wannan gwamnan ya sata bai kai kashi 1 cikin 100 ba na arzikin Najeriya idan an kwatanta da abinda gwamnatin tarayya aka ta sata da kanta ko aka satan mata ko ta bada lasisi aka sata. Amma bai cika rubutu akan wannan ba. Yana zaune a Lagos, ɗan OPC suka yi Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation,
ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic duk muna ba da magani. Ina masu fama da matsala ta cutar kanjamau wanda suna tunanin babu magani, to da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne karkashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani. Don haka cibiyar mu ta Kashful Alil muna ba da magani akan cutar kanjamau kuma a warke gaba ɗaya da izinin Allah. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai labin-labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Niger muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.